أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو الدين bayan wata godiya ga Allah mafi sarki salati da addu'o'i da aminci su tabbata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muna maraba da dukkan yan uwa da suka halarci wannan karatu na majalisi wannan ke gabatarwa karo na shida na bakwai a yau 24 ga watan 12 shekara ta 2025 wanda ya daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. A daidai wannan masallaci a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatu na littafin al-istidad yawmin ma'ad, wato shirye-shirye da tanadi domin haɗuwa da Allah ranar gobe a kiyama. Idan ba a manta ba a satin da ya gabata karatunmu ya tsaya ne akan wani hadisi na farko a farkon littafin a cikin littafin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khaslatani la shay'a afdalu minhuma, akwai ɗabi'u guda biyu wanda babu abin da ya fi su daraja, babu ɗabi'u da halayya wanda suka fi kowanne falala a wajen Allah kamar abubuwa guda biyu. Na farko muka ci al'imanu billah, bunkasa imanin daga Allah. An faɗi cewa yana daga cikin hanyoyin bunkasa imanin shi ne taimakawa marayu, yawan ayyukan alkhairi, sada zumunci, yawan nafiloli, kiyaye dokokin Allah, ba da zakka, tausaya mu na ƙasa, tausaya mu tsofaffi, shugabanni tausaya mu talakawarsu da sauransu. Hanyoyin bunkasa imani suna da yawa. Malaman tarbiyya suna cewa al-imanu yanqusu bi naqsi ta'a wa yazidu bi ziyadatiha. Al-imanu yazidu bil 'amali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa a duk lokacin da ayyukan alheri suka faru. Sannan kuma imani yana dankwafewa, yana raguwa, yana karyewa a duk lokacin da ayyukan suka ragu. Idan yanzu kun da ce maka wallahi ne duka imani a fatan ba, imani a zuci ne, takawa a zuci ne, a takawa a hudu. Amma abin da ke nuna imanin ka yake nuna alamun kana da takawa, kana da imani, ko imanin ka yana girma, yana ƙara haɓaka, shine yawan ayyukan alheri. Yawan ayyukan alheri. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Wato larabawan ƙauye sun zo sun ce sun imani, su ma sun shigo musulunci irin ɗan kafa. Idan mutum ya zo abu yana samu za a ga ya zo da zafin namun shi, wanda suke ciki ma sai mun kamar ya fi da zafi. Idan kirista ya shigo musulunci za a ga san da ya shigo ya fi cikin zafin namun. Idan wani ma'aikaci aka ɗauka a wata ma'aikata za a ga farkon zuwa shirar da zafin kan shi ma irin shi ma ya kowa ne aiki, shi ma na so ya yi nuna iya. Idan mota ne bai taɓa hawa mota ba sai ka bashi kanin mota da za a ga yana so ya nuna ƙwarewa sai ya ɗan yi wani abu. To sun zo wajen manzo da su suka suna ki musulunci ko suka ce mun yi imani. Sai Allah ta'ala ce qalat al-a'rabu amanna, ka faɗa ko wa'innan larabawan ƙauye da sun ce sun imani. Amma ka faɗa musu cewa kullum tu'minu, har yanzu ba ku imani matsayin ku bai kenan ba, walakin qulu aslamna, ku dai ce kun bi kauya. Dama musulmi shine wanda ya bi kauya, ma nasu ke. Ba wani musulmi wai shine wai wanda yake bin Allah, yake sallah, yake da'a, yake zakka, yake azumi, a'a. Wannan kana ka kai shi matsayi ne na gaba. Imani shi yana bukata. Yanzu ya tashi daga musulunci yana komawa imani. Ya tashi daga musulmi yana komawa mu'mini. A'a, musulmi ma'anarsa wanda ya mi kauya ka yi saranda kaya abin da aka ce ne ya zaɓi shi ne musulmi.
amma ba za ka yi wata za ka. Amma mumini mai imani shine wanda yake ayyuka, yana barin haram, yana aikata abin da aka ce aikata, yana gina abin da aka ce gina. Wannan process na aikata abubuwan da aka ce ka yi, da barin abin da aka ce ka bari, shi zai bunƙasa matsayinka daga musulmi ka koma mumini ka koma mai imani. Walakin kullu aslama da yace ko kun yi koya. Saboda haka babu mamaki in ka ga musulmi na shan giya, kaga cewa da musulmi zai haka. Shan giya bai nuna cewa shi ba musulmi bane. A'a, shan giya ya nuna cewa shi ba mu'mini bane. Dan mu'mini ba zai haka. In ka musulmi a office ana cuwa-cuwa da shi, wannan bai gwada cewa shi ba musulmi ne, amma bai kuma da imani saboda da ya ayyukan da za su buga sama imani. Ana ba mu labari a wani yaro ya zo zama malamin yana koyon cikin da shi. Wannan kuma shekara kuma 20 baya. Ya zo na koyon cikin dinki sun yara Musa. Malamin yana koya mai keke haka ne. A satin farko ko sati ma bai yi ba ya fara guda. To idan an kawo fati ko wani ɗan gyara ka sai bayan gub da aka da an kawo aiki gub da karɓa a cikin ɗan gwada shi ma ya yi. Dole ta mashi kai Musa ba ta ake yi. Daga zuwa ko iya sa zare cikin addu'a ba ta kware ba kuma kana son kuɗi a baka aiki da ya kama ka samu ne. Da zafin nan mai shekaru. Wannan duka ɗabi'u ne na waɗanda suke sabon shiga. Kullum tu'minu walakin qulu aslamna. Ba ku kai matsayin imani ba sai ku ce kawai kun yi ƙauya. Walam ma yadkhulu al-imanu fi qulubikum. Imani bai riga shi da zuciyar ku. Ya za a shiga? Yawan aiki, yawan sallah, yawan zakka, yawan zikiri, yawan ayyuka alheri, yawan sanin zumunci, yawan taimaka ma ƙauyawa wanda ba su da abubuwan ci gaban zamani, da kai masu gudunmuwa ko bohol ko takin noma ka ce ƙauye kaza kana da biliyan ɗaya za ka sai takin noma ana sayarwa 25,000 to kai ka musu subsidy ƙauye kaza kawai na maka da listin sunayen su kuma za ka ba shi taki buhu ɗaya ko buhu biyu amma a farashi da aka rage aka yi discount ne kwan 25,000 ka ba shi a 10,000 ko 15,000. Duka wannan ayyukan alheri aikin alheri bai tsaya a iyaka ka zo ka sallah. Ka san a cikin akwai ɗan wayo. Akwai da sun kowa wayo. Su ɗan wayo da suna wayo da suna ganin wasu suna wayo da suna ɓuya bayan wayan su. Ba sun ko gane ba. Mutum da zaki da sallah da azumi da nafila da yawan askar. Amma idan ta ce mishi kawo naira 5 a gyara kullum ba a miki. Za su kira su a lantara da musu. A yi ma aiki su alaƙa wani zai gana dole ko da abin da ya gagara shi kasan kuɗin shi baya ci ko bai za a yi gudanci amma gaba za a gaishe masallaci gaba muhimmin ma aka gyara a masallaci za a ga ya fi shi ya kowa magana duk inda za a yi magana na fata ba to za a gaishe a wani ko in za a yi aiki kawai amma kuɗi bai da shi ba za a gaishe a wani ko aikin hajji ba zai iya biya wa kansa shi ya yi kira za a ga kuɗin ya yi a wani wanda masu waye wanda suke tuya a bayan wayen sa to shi mu'mini shine wanda yake aiki da tsoro ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala bidalatin tunjikum min adabin ya ko dan da kuke bunkasa imani ta hanyar ayyukan lada shin ba na nuna muku wata kasuwa wanda idan kun yi ta za ta kai zuwa ga aljanna ta nesa ta kula da wuta ba kamar kun ce a faɗa mani zaka ce tu'minu billahi wa rasulihi ku imani da Allah da manzansa bayan wannan ba ni za ta ta amana da na yi imani na yadda a zuciya ka a'a ko da ta ba sannan mutum jahidu na fi sabilillah ko yi jihadi wajen taimaka ma addinin Allah jihadi ta fata baki ko da amwalikum da dukiyar ku na ko an fusu kusa nan kawo wannan shine imani mai tsada. So ana bunƙasa imani ta hanyar aiki. Abubuwan da suka fi kowane al'amari daraja a wajen Allah suka ce shi al'imanu billah, imani da Allah, sannan kuma wannan fi'ulul musulmi da amfanar da musulmi. Duk
abin da zai kawo amfani da musulmi a ga hannun ka abu wa khaslatani la shay'a akhbathu minhu ga wasu halayya guda biyu kuma wanda babu abin da yake su muni da kasanta ta kai kazanta shi ne na ɗaya a shirku lillah shirka da Allah duk mutum da ke shirka da Allah za a ga hatta annurin musulunci Allah ya kaɗa haka kawai kai ba za ka gane za ka ci kawai wannan mutum ba wa nasar addini duk mutum da ke shirka da Allah ya ce zuwa don babalawo boka yana mai aiki a kai to insha Allah za ka lura babu annuri a fuskar ba annuri ba kima ba da rida za ka ji kana kana cikin wani tsaya haka ko da ba ka san yana yi ba amma dai kai za ka gane za ka fuka ko dai mutum ne yana yawo amma ba da time ka tabbata cewa na zuwa don boka ko yana kaza sai ka ci haba amma kallon mutum da imin shi komai kuma sai ka ba shi da wani abu a fuskarsa to shirka da Allah yana da muni da kazan nasu abu na biyu wanda ya fi kowane abu muni shi ne abu da musulmi cutar da musulmi ka zanto kana kiyayewa daga cutar da musulmi ba haka ba ta faɗa cikin da suke da halayya da halaye masu muni wanda hakan kaɗai zai iya kai ka zuwa ya tabbata a hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tambayar sahabbai ko kusan waye ne wanda yake bankrupt muflis matsiyaci ka saka cin bankrupt wanda ina da na da sha ma dawo da shi talauce tuku dan asara ke aka ce dan asara shi ne wanda ya samu dama ba dama ta yi dama amma sai su dama ta lalace gida ba shi ne muflis ba wai muflis shi ne wai talaka kawai wanda za su bai da can ya samu dama sai ba sai kuma dawo talauce ya tsiyaci a yanda muka sani a yaren duniya salama ce kun san waye matsiyaci suka ce ai to ai matsiyaci shi ne wanda ba shi da gida ba shi da dukiya ba shi da kuɗi ba shi da suka ce a ba haka ne matsiyaci shi ne wanda zai zo lahira da ayyukan lada masu tayi ne yana ganin kawai alhamdulillah ai da ganin kawai sai aljanna ta ƙarfi ma ta sama ta can ma zai ya san ba matsala ina alfahari ba na jin alhamdulillah sai ta a zo ai akwai nan ka fitar da wani ka ɓace wani fili ina masu anguwanni ina sarakuna ina gwamnoni ina ciyamomi na local government ina ministoci ina wasu masu kuɗi wanda suke amfani da ƙarfinsu a anguwa su kwashe dukiyar al'umma wannan normal ne sai ga cewa da wuya a samu sarki wanda sai ɗaiɗai ko wani dakace ko wani mai anguwa wanda baya danna biya mutane ko wanda baya amfani da fara shi yana wanda za ga yana baya amfani da fadarsa yana karya mutane yana talauta su yana azurta wanda ya so yana ba wanda ya so wannan hukun Allah duk wanda yake zalunci irin haka to insha Allah wannan kiyama sai da kuma ko alkhairi ne Allah kada ya sa mu shiga cikin wanda suke mafi su waɗanda suke yan asara ɗan asara ko yana ba mu labarin wani yaro ma ya fasa da kuɗi ne shekara 30 baya a Maiduguri wani lokaci ma addu'a yake Allah ya saba mai mutu saboda ya gama lissafa in ba mai mutu zai an san shi kawai irin an san wannan yaron kawai tafiyar kullum cikin fata ake Allah ba gobe zai fata nan kawai shi Allah ya ma abin Allah ya ma abin da su aka zaka da gado ko aka mashi sai dai kawai sai mota da ƴaƴan mata yayi wannan ana jidainin nashi ana daga mai hannu ana sa da shi ke kwana a wannan hotel yayi wannan irin wannan rayuwar ta kayya ba a shekarar ba kudin gaba da suka kare ko a lokacin ana iya samun da ya samu ya kawo musu 100 miliyan kudin suka kare gaba daya before you know a tsawon shekara ɗaya kudin suka kare za ka kuma shi 1 time miliyan
sunan su kenan one time millionaire wannan shi ake ce ma wato muflis dan asara ke dan asara shine ya samu dama amma yayi wasa da dama in ka ce muflis fallasasshe kawai kai shi ko muflis matsayaci a'a dan asara shi muflis da san ya samu dama amma sai maka ka bo lahira da lada mai yawa kuma sai kai asara ta hanyar ka zagiwa ne ka musgunuwa ne ka shi makwabcinka ka danna haƙƙin wani ka zalunci wani ka danna wani abubuwa kala wanda ya daga cikin zalunci wanda yake yawan faruwa a tsakanin mutane shi ne ka ga haƙƙin wani a masallaci ko wani abu ya faɗi ko waya ko agogo ko kuɗi a masallaci mutum sai ɗauka in yi wani gajawa da a masallacin ɗakin Allah sai ɗauka ya za a mai shi ya wani gani ma wata wannan ba zalunci ba ne to cutar da musulmai ba ƙaramin asara ce kuma duk wanda ya haka sai ya biya a kuma hadisin mu na yau wa qala alaihi salatu wassalam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi mujalasati ulama ina faɗaitar da ina maku wato kira mai ƙarfi da babban murya cewa ku rika yawan zama da malamai wastima'i kalamin hukama ku rika yawan sauraron bayanan ma'abuta hikima masu hankali wanda suka san zai suka san yin ku rika yawan zama da su kuna neman shawarar su fa inna Allah ta'ala yuhyi al-qalba al-mayyita bi nur al-hikma kuma Allah ta'ala yana rayar da zuciyar da ta mutu ta hanyar haske da ake samu cikin hikima wasu lauke cewa al-hikmatu dalatu mu'min bita hadisa akwai wani hikima wato tsuntuwan mumini ne in ya gani baya wasa da ita كما يحيي الأرض الميتة بماء المطر وإن الله تعالى يكي راية أسا متنسيا وتبوشي باطل باطل يكي راية تهني الروا مقر والكسا وتعوق بايا من سنة القسم باب إن يكي كوري باب إن يكي أكو شكرا أما يمكن أن أروى السماء لا تتلو كتبو إني idan kana so Allah ya raye zuciyarka ya raye rayuwarka cikin aminci to ka rika sauraron zantukan masu hikima duk wani mutum da ka sani Allah ya ba shi hikima ko dabara to ka saka a ciki ka ɗiba a ciki wannan hikima da zai ka amfani da ita domin idan kana haka Allah zai raye zuciyarka na'am kalma na farko a cikin wannan hadisi shine alaikum bi mujalasati ulama lallai ne ku rika yawan zama da malamai zama da malamai kullum za ka ji Allah ya ce annabi ya ce kullum za ka san baki za ka san fari sai ka san hanyar da za ka rike aiki da su ka samu siya kullum za ka ji hukuncin da addini ya faɗa a kan wuta hatta idan sabon abu ya fito a anguwan ko a garin ko a ƙasar malami zai iya karanta maka wata aya ko wani hadisi ko tarihi magabata ya faɗa maka hukuncin wani abu da inda abin zai kai ya dawo zama da malamai zai kare ka daga faɗawa cikin ɓanna daga cikin hikima da ya sa musulama ya ce muna zama da malamai saboda Allah bai yi mu duka malamai ba Allah bai yi mu duka masu ilimi an yi kaɗan daga cikin musulmi masu ilimi sauran kuma duka ba masu ilimi ba ne gargarin matsayinsu na rashin sani kamar yadda Allah ta'ala ya yi wasu ɗan adadi masu ƙarancin yawa a cikin mu su ne masu arziki amma sai wasu kuma talakawa to haka a cikin rayuwarmu Allah ya kaɗan daga cikin su ne malamai da yawa ko daga cikin su ne wanda suke ba malamai ba to me amfanin malanta shi ne ka sani ka aiki da shi ka koyar da wasu don su ma su aiki da shi shiga a gani to yanzu wanda bai sani ba ya aikata ba daidai ba kaga ya da uzuri inda ba rashin sanin nashi ya biyo bayan ganganci ba ne amma galiban mutane rashin sanin su ganganci ne to musalama ya sanar da mu muhimmanci game da malamai saboda karancin sanin da muke da shi ya samu wani linzami
sun haka wani abu malamin taimaka a kada kai gidansa in kasuwanci da taimaka a wannan in kai tashi sai ka ke ka daina kawai da kuna kai a in wani tattauna ake zai taimaka a ka daina wannan tattauna ga illarsa in wani makinci ake ko wani zama ake ko wani masifa ko wani alheri in yi gani zai gaya shi ne amfanin zama da mu kaga anan ya ce maka kada kai kaza ba dan ka karanta amma kuma ya taimaka maka wajen aikata abin da ya dace alaikum bi majalisil ulama lallai ne kuna yawan zama da nan inda aka ce maka ko abu shi wannan malamin kana zama da shi kana koya daga cikin abin da ya sani kana amfana da shi amma abin ban mamaki da abin takaici a yau ba a sha'awa ko son zama tare da malamai an fi son zama da waɗanda suke da abin hannu ko 'yan siyasa kuma ɗan siyasa ya zo za ka da kawai zai zuwa jama'a masu yawa ana tsara mashi ana buɗe da kuma saboda yana da abin duniya ya da hukami ko wani alhaji mai kuɗi ya taho sai ga an tashi ri aka tafi ana mashi kuɗi amma idan wani malami ne ya zo inda ba a samu abin hannun shi ba a domin shi ba mutum ba ne saboda ba shi da abin hannu duniya ta koma lamarin addini lamarin rayuwa lamarin mu'amala in ba ka da kuɗi ka shi da matsala akwai abin da za a yi ba ko gidan ku ne za a yi wani mutunci ma ba za a sa ka cikin shawara amma ka da abin hannu suka dace to kai yaron nan me ya shawara ka san komai na hannu akwai wani yana ba labari shi ne karamin a gidansu amma Allah ya ɗan buɗa mashi a cikin yan wasu da ya ce ko da aure ne ya taso na ba wanda ba na gidansu particular ne ce ƙanin mahaifiyarsa ne zai aure ɗan autarsu shi ne zai aure sai aka kira shi aka kira shi ka san kai ne uban shi wanda ya sai tun da Allah shi kai ne uban yanzu kuma shi wannan da yake da arziki fa ka kaddara shi shekarar shi 25 wancan shekarar 38 kaga ba za a ce shi ne ruwan shi ba amma ba da cewa a dan nasa ya girmi kanin nasa ne a ce akwai dan kallon shekaru abin ta ne ko kuwa ɗan ba ɗaya ɗan autar shekarar shi kusan 40 amma tana kallon ɗanta ita da kanta ko ina kallon ɗanta ɗan shekara 20 da wani abu ka san kai ne uban shi ba mai da lafiya ba ne ba mai ci bai sha ba ne ba mai da sana'a ba ne ina ma ɗauka ga wutarsa kuma ina samu aure ya taso yanzu an zama da shi ya fi shi kai ba da ya kai ne uba ne saboda abin duniya to ana son zama da kai bai da kai ba da saboda kana da abin duniya amma malamai masu ilimi da almajirai da limaman da suke ba da sallah ba a son zama da shi ana mashi kallon ma tunanin shi ma irin ya sai primitive thinking na shi bai da faɗi so ana magana ma ba ma lalle ne ma ta asaware shi saboda bai da amfani limamin wanda ke kake da kalmar Allah alqur'ani wanda yake muku wa'azi ya ba ku sallah ka samu mamaki in ka samu sabani tsakanin kai da matarka limamin nan za ta mana shigo bai so daya kaga in da hanya mutum zai so ya kamata ku ɗauke shi a matsayin muhimmi a cikin biyu in matanka ta haihu shawarar sunan da ka samu ɗanka wani malam da malam na samu sunaye kala amma da Allah cikin mai nan wajen ke ba da shawara shi da wata kan na uku sa sunan da za a masallaci da ake shi ma zai zai bayani ya faɗi wasu alfanu ya karanto abin da ake yi a yi wasu nasihohi a yi wannan in wani ma za a yi ne za a kira mana a sai malam kuma ne ɗin mutum daura auren shi da matarsa malam ke daura auren sannan tunda malam zai daura in malam ke za a ɗaura wato lamari ya lalace kaga wannan idan ɗansa ko matansa ko shi Allah ya masa rasuwa malam ba za a kira shi malam wankan kuma wannan musayin da ake kada ka faɗa wannan yadda ake shi ne kuma ne shi ne wanke gawa ba kina shi ne ɗauki gawa ne yadda kawai shi ne da suna a wannan shi za a dawo wurin ta'aziyya ya ba ya kuma hakuri da sauransu duk malam bai ke malaman da aka tuna yau da
su suke yi amma waye gari ba su ne a bakar ba ana kallon su da dawa ba su da in albashi ne sai a ɗauko wani wulaƙantaccen kuɗi wani kafin kuɗi a bashi a ce shi ne albashinsa in ya zo ya ce alaƙa wani ɗaya kuɗi wallahi abin albashin da ake bani bashi da yawa a taimake da rushe ta ba zai bashi kuɗi za ga ya gaya kuma a masallaci cewa wani ya zo ya ce bashi taimakon rushe ta wai ba a bashi albashi sai ga ya fara kuɗi kuma babu kaskancin da ya kai malami ya rubuta idan ordinary mutum zai je ya rubuta amma in malami ya rubuta an dinga ya ta in shi yayi wani kuskure ne ne sai ce yana malami yake yana malami amma wanda ke maganar bakin sa kadai ya fi ibn gwani saboda tsabar sabala amma malami yayi kuskure yanzu ana ya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi mujalasati ulama lallai ne ko ta kaka rika yawan zama da malamai mutum kana ga idan za ka yi zama da malamai zama na rashin girmamawa ne annabi zai ce ka je ka zauna da shi a sai dai ka amfana da shi shi ma ya amfana da amma abin ba haka ne so da idan har muna so mu samu tsira sai mun dawo malaman mu sannan su kuma malaman su yi kokari su kama girman su su zama ambasadoji su zama jakadojin musulunci masu ba mu addini kariya ba malamai magada annan baya ba sun to malamai magada annabawa domin ana nufin malamai magada annabawa ne ba malamai magada annan baya ba na akwai malamai yan kasuwa ina ce yan kasuwa wanda suna kasuwanci da addini ba na ke magana malamai bayan Allah wanda suke da tsoron Allah suke da kiyaye dokokin Allah iyaka kokarin su aka ce kana yawan zama da su don Allah ta'ala ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama lallai kadai waɗanda suke kiyaye dokokin Allah suke tsoron Allah su ne ma kadai dan kenan malamin da ke kiyaye dokokin Allah iyaka kiyaye wasu shi ne kuma da zama mutum yadda za ka gane cewa zama da malami yana da muhimmanci ko da shi idan malami ya san addini da kyau sannan malami ya san boko da kyau misali a ce ya yi digiri yana da addini ya san boko ya san addini sai daga ya wani professor a boko ilimi da wayewa da zama relevant ka gane da kuma exposure da hangen nesa da tsabar research da komai yanzu idan kai digiri ba na jafiya ba digirin jafiya kasa akwai jafiya wanda kusan shi ne ke faruwa yanzu kawai kai ne ka gaba a bara kwani ka yi karatun boko da kyau sannan kuma ka san addini da kyau to farfesa ne zama farfesa na gaske na kwarewa ba zai gwada maka ilimin rayuwa ilimin addini da sanin ya kuma da gane baki da baki sai ga cewa sau da yawa misali ga yawan profesa isa a neman kokari wani profesa sun da sun fi shi ilimin boko sun fi shi da sun fi shi da rubutu amma idan ya zo yana bayani a minti 10 zai iya bayanin da dukkan kwamishin da suka ga magana ma ba su yi wani bayani saboda mai alfarmar ilimin addini so idan kana da ilimin addini kana da wani abin da comparative advantage a economics kana da wata dama kana da wani fifiko da ka ɗaga wasu yayin da ake kenan da ruwa ka tashi da ilimin zamani da na addini in kai na addini ba na zamani da matsala in kai na zamani ba na addini da matsala ka haɗa biyu me yasa saboda ilimin addini akwai wani gishiri da maki wannan babu shi a cikin ilimin boko kamar a buga maka shinkafa ne da miya amma sai a sa maka gishiri kawai haka ne daga ai ba zai daɗi kamar a cikin tsarin kuma bin shi da ilimin addini ina wata mun gane idan za ka shekara 20 tana ilimin boko kana koyi ilimin zamani to kai kokari ka ga cewa abin da za ka yi kana tafiya da guda biyu abin da za ka yi da guda biyu kake tafiya kaga tunda Allah ya sa ba kowa ta ilimin addini ba to an ba ku shawara kuna zama da malamai za ku amfana da yawa akwai ilimi da yawa da fatan Allah ya sa mu dace
kuma ya sa mu koyi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da take cewa alaikum bil dars ulama rika yawan zama da malami wastima'i kalam ulama rika yawan sauraron zantukan masu hikima wani mutum wanda Allah ya ba shi hikimomi yana ko hikima a wata kasuwa ko hikima a wani abu da baka sani ba ka buɗe ƙwaƙwalwar ka saurara kar ka girman kai kar ka gane shi domin Sulama ya ce Allah madaukakin sarki na rayar da zuciyar da yana rayar da zuciyar da ta mutu ta hanyar haske da hikimomi hikima ba kowa Allah yake ba shi za ga Allah ya ba wani mutum ilimi ya ba shi tsoron Allah amma bai ba shi hikima ko kuma Allah ya ba shi tarin karatu amma in zai zo kan mimbari ya yi bayani har ya kama za ka fahimta to babu wisdom ba hikima a cikin rayuwarsa Allah ya ba shi wani kyautar amma sai ya ga wani ɗalibin ka ne duka shekarar shi biyu da fara karatu a wajen ka amma ni nake hau kan mimbari na hukwa mai gidi ma sai ya buɗe yi amma kai kana yi ana yin gidi ba saurara to ka kenan ashe ba a gane wanda ya fi ilimi ta hanyar bayanan sunansa ana gane wanda ya fi ilimi ne ta hanyar input da yake sa input da kuma aikin da yake yi na addini ka kenan wancan Allah ya ba shi hikima sai tsantsan hikima wanda kuma Allah ya ba shi tsantsan ilimin da kawai hikima ilimin baya shi kuma wancan ilimin baya hikima يؤتى الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا أنا بعد الحكمة كأي لو أن الله تعالى يسوع أما دون أكبر حكمة حقيقة الله باش الخير اليوم wannan shi ne hadisin da za mu karanta yau ƙarƙashin hadisin akwai wani kalar ruwaya wanda aka samu a cikin littafin al-Mundiri at-Tayyib wa Tarhib hadisi aka samu daga Abi Muhammad al-Bayhaqi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna luqmana lallai luqman hakim qala libnihi yana faɗa ɗansa cewa ya bunayya ya fi dana alayka bi mujalasati ulama lallai ne ka rika yawan zama da malami واسمع كلام الحكماء مك سوراري تنتم ما سيجيب فإن الله لا يحيي القلب الميت وما الله تعالى يكن راية الزوجية متتيا يكن راية الزوجية متتيا بنور الحكمة لحسب الحكمة كما يحيي الأرض ميتة بوابل المطر كما عندك راية الأسا وشك متتيا ta hanyar ruwa wannan mako da yawa hadisi na gaba inda aka kashe wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nafasa an muslimin kurbatan min kurbi dunya duk wanda ya yaye ma wani musulmi damuwa cikin damuwoyin duniya نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة الله زي ياي مش داموا daga cikin damuwar ranar alkiyama idan kana so Allah ya yaye maka damuwa dari ranar alkiyama kai ma a duniya ka yaye ma mutane damuwa dari man nafasa an muslimin qurbatan duk wanda ya kawar ma ko ya sattar ma wani musulmi damuwarsa guda daya nafasa Allah anhu qurbatan min qurbi yawm alqiyamah to shi ma Allah zai yaye mishi damuwa da bakin ciki cikin damuwoyi da yawa na ranar alkiyama damuwa ɗaya in ka yi ɗaya can za a maka ɗaya nan to kai kokari kullum rayuwar ka zanto kana taimaka ma wasu kana yaye musu damuwa kana warware wasu matsaloli idan kana ofis sai wani musulmi ɗan uwanka ya zo ina neman taimako ko da neman wani shawara ko guidance ka ba shawara ka taimaka masa in ya shiga wani matsala ka yaye mashi wannan iskali ka ba shi haske da ke gani ومن يسر على معسر duk wanda ya kuntata duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin kunci yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah to shi ma Allah zai sauƙaƙa mashi a duniya da lahira
ومن ستر مسلما duk wanda ya rufa ma wani musulmi asiri satara Allah fi dunya wal akhirah Allah ta'ala zai saka shi a duniya da lahira zai rufa mai asiri wallahu fi auni al-abd Allah yana bakin fama wajen taimaka ma bawansa ma kana al-abd fi auni ma da wannan bawan shi ma dare da rana yana taimaka ma dan uwansa abubuwa guda uku yayin musulmi damu sannan kuma da kuma suturta wa musulmi sannan kuma cewa duk wanda ya kasance yana taimaka musulmi ko bawa to shi ma Allah ta'ala zai taimaka masa wannan abin guda uku sirri ne na rayuwa sanda ka yaye wani matsala sai Allah sai ya kai kuma ya kawo maka wani matsala sanda ka taimaka ma wani kai ma Allah sai ya taimaka maka sanda kai yunkuri wani rufa ma wani asiri sanda ya shiga cikin matsala ko shiga wani abun kunya kai ba mai asiri kai ma Allah sai ya rufa kaga wani yau da abin da bai dace ba a masallaci kai da shi kan musiya ko gyara shi a ba da garin muka ɗauka ka kana faɗa kana gulman shi kana yawo shi kana annabi shi wannan ba daidai bane amma idan ka sai abin da ya yi kuskure ka koye kai ma Allah sai ya koye maka na zunubai nawa kake akwai wanda Allah yana gani bai tuna maka asiri ba to kai ba in za ka so Allah ya rufa maka asiri to ka rufa ma wani asiri wannan shi ne ya zo a wani hadisi wasu da mana cewa duk wanda ya rufa ma wani asiri Allah zai rufa masa duk wanda kuma ya shagala wajen tona asirin mutane shi ma Allah zai tona masa cikin nashi asiri duk wanda yake bibiyar asirin mutane sirrin mutane yana bibiya don ya tona shi ma Allah zai tona nashi kuma insha Allah sai ya mutu cikin kasance the summary of our today's lecture goes precisely on three hadith. The first hadith is the hadith we have discussed last week, which is the hadith in which the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said there are two features and characters in which if you have achieved the highest esteem of iman. The first one is al-iman billahi wa naf'u bil-muslimin. The first one is boosting and enhancing your iman every day by doing some sort of act of ibadat, like sadaqah, like nawafil, like visiting your relatives and all other people around you. And then wa naf'u bil-muslimin. The second thing that makes you to be among the best human beings in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala is bringing about benefits to Ummah, to all Muslim Ummah. Any good thing you arrive at, anything you see that is good for a Muslim, try and bring it closer to the Muslim. وَخَصْلَتَانِ لَا شَيْءَ أَخْبَثَ مِنْهُمَا. And there are two nasty habits that are the nastiest habits so far, according to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The first one is ashirku billah, committing act of shirk, going to Babalawo and other, is the most nastiest, the most worst act of bad manners. وَالضُّرُّ بِالْمُسْلِمِينَ, and also harming a Muslim. We have discussed this hadith last week, but for the sake of recapping, we recap the hadith. The second hadith is hadith of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that said, "Alaykum bi mujalasati ulama." You are urged to always come closer to the scholars. Ulama, scholars that follows the etiquette of their own institutions, the etiquette of their own scholarship. They always try to act on what they know, and they try to represent Islam. They try to remain an icon for the Muslims to follow. Always stay with those scholars and come closer to them. وَاسْتِمَاعِ كَلَامِ الْحُكَمَاءِ. Also, listen to speech of the wise people
among our society, in our society. People that have wisdom always follow them, listen to them, take from their own wisdom, apply it. For indeed, Allah subhanahu wa ta'ala yuhyi al-qalb al-mayyita is nurturing and blessing each and every soul that is dead. From the wisdom of those hukama, from the light of the hikmah. كما يحيي الأرض الميتة ميتة أيضا الأرض الميتة بماء الطهر. Just like Allah subhanahu wa ta'ala is nourishing, the plants when the heavy rain falls. You can see 3 months ago, we don't have anything like green like plants around on the earth. But due to heavy rainfall and all that, we used to see grasses out there everywhere. So if you pick from the species of white people, you will definitely grow as far as the way grasses grow far during the rainy season. The issue of staying close to scholars. We have explained that these days, a lot of people rather go closer to politicians, closer to alhajis, closer to rich people, than to go and stay with scholars. Because of how bad and corrupt our heart is. We are so corrupt that we can even ignore the most precious things around us and now head on to where money is. Politicians have money, have power. We get closer to them. While rich people, they have money. We get closer to them every day for us to collect something from them. Or at least for the sake of being close to somebody. So those kind of things are really not the best attitude. The best attitude is always get closer to scholars. You are imam, you are teacher, even your children's mothers, always come closer to them. At least no matter how unwise they are to your own sin, to your own vision, or to your own judgment, they have some sort of knowledge of Quran or Hadith which they can use that and support you with it. They are also going to benefit from their own wisdom. Allah subhanahu wa ta'ala said, إِنَّمَا يَخْشَى اللَّهَ مِنْ عِبَادِ الْعُلَمَاءِ. Indeed, those who fear Allah are only scholars. So meaning scholars who follows Allah subhanahu wa ta'ala, who follow the commandment of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So always come closer to scholars, at least. It's not all of us that are going to be scholars. It's only few of us that can be scholars. The way Allah subhanahu wa ta'ala created the world, the majority are poor, but only few are the richest among the population. The same way among us, there are people that are scholars who have Islamic knowledge, sound Islamic knowledge, while the rest are not as knowledgeable as those other scholars. So staying with scholars will give you guidance on how to do things, how to do business, how to relate with others, how to greet, how to respect, how to worship Allah, how to go to market, what to do before you enter house, what to do before you go out of the house, what to do with your family, how to go and seek for marriage and all that. Staying with scholars will give you all those ideas that you can get it for free of charge. But if you are always going away from scholars, yet you are not going to any school to learn about Islam, indeed, you are making yourself to go closer and closer to animals again. Because the difference between us and animals is the fact that we have knowledge, we have sound thinking. So you can't attain that sound thinking and sound knowledge if you are not studying, you are not learning from scholars, you are not learning from the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So always get closer to scholars and also learn from the motivational speakers. Motivational speakers these days, they have their own wisdom, even though sometimes we feel like they have not attained what they are looking for. But wisdom is always there. Learn from whom you think, he has one kind of wisdom that you don't have. Even if that person does not have a particular part of wisdom or particular side of wealth
or riches or whatever, but he has some wisdom. Come close to him and listen to his wisdom and learn from him. We also read the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam that said, من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Anyone who helps remove any harm or any sorrow for any Muslim brother or sister, definitely Allah subhanahu wa ta'ala is going to remove or erase any form of sorrow that he or she can have on the day of judgment. So try as much as possible to assist in eliminating some bad, prejudice, bad situation that may happen to a Muslim brother. By doing so, Allah subhanahu wa ta'ala is going to assist you as well on the day of judgment by eliminating some of your sorrows. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ, and whoever helps to assist the needy, يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Allah subhanahu wa ta'ala is going to help you in this dunya and also help you and assist you on the day of judgment. So by trying to help needy people within your society, within your community, little you have, that will mount into Allah's help to come closer to Him. But whenever you need Allah's help, Allah is going to help you. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا, whoever covers the wrongdoings of a Muslim. If I say wrongdoing, it doesn't mean that if somebody committed an act against the community or an act against justice, that you should cover that one. No. If someone commits an act of sin, and that act of sin is between him and Allah, between him and Allah, but it was done in your presence, you preach unto him, yet you also cover it from spreading it out. You try to cover it, you don't want to spread it. Or someone commits an act of zina somewhere, but you have cited it, you preach unto the person to stop doing it, it's not Islamic, and it has a very bad repercussion. After that preaching and the sinner, try and cover it up there. Do not make it open and tell others. If you definitely cover for someone, Allah is going to cover your own sin somewhere, somehow on the day of judgment. Allah subhanahu wa ta'ala cover our own sin. That's why scholars said that the difference between al-afu and ghufran. Al-afu means Allah will forgive you and at the same time erase your record. Are you getting the point? You have committed something wrong, recorded by Malaika. On the day of judgment, if you are forgiven in form of afu, so even the record will be deleted. So anyone who comes, you will see that traces again. That is al-afu. Al-afu. Al-ghufran or al-ghafur, forgiveness, means Allah is going to leave the record there. The record is still there. Anytime you come, you can see the record. But we are not going to punish you for that. That's the difference between al-ghufran and al-afu. So between al-afu and al-ghufran, which one do you prefer? Al-afu. Afu means even the record will be erased, will be eliminated. It will not be in the record again. Also, you are not going to be punished for that. But al-ghufran means you are going to be forgiven, but the record is still there. That record means we are watching to see if maybe next time you will do the same thing. We should have a record. You are forgiven, but the dirty work is still there and it's recorded. You are not going to be punished, but the record is there. But the aims and objectives of whosoever seek for forgiveness is for him not to be punished. If you can be forgiven even without afu, at a certain level, you are secure. That is why on the night of Laylatul Qadr, we are always advised to be
citing one particular dua. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Oh Allah, you are the afu. You are the one who forgives and at the same time erase the traces. Tuhibbul afwa, you love and you like forgiving others, along with erasing all the records. Fa'fu anni, oh Allah, forgive me, and erase the record. So, some of us on the night of majesty, we try to debate and read other verse without focusing more and more on this very authentic dua. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. We think like we have our own way, not knowing that this dua has some secrets. When you are seeking for forgiveness, always recite this dua. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Oh Allah, forgive us as you love forgiving others. This is the end of our today's lecture, I think. Yeah. It's time to call prayer, and after the adhan, we start the salat immediately. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحانك اللهم وبحمدك سلام على المرسلين والحمد لله.